kan sauran gidanka. A cikin gidan nan sun zuba katako sosai. Akwai mutane ne a kan wannan katakwayen ne ba zai bari ka ga girman gurin nan complete ba wallahi. Amma dai saman fa da faɗi sosai fa. Ka ga ventilation ɗin shagunan wani sama ka ga faɗin gurin wani idan ka fara tun daga har sai sun ɗebe katakon su zan taka ma da hannu ma.